Ali da Allah Haidar Ali Fansar ka anta Ahmad Hamidi Daure ka kaji Sadin Lamura Babatun manta babatun yafiya Kisan siya ya Ahmad Fansa Zahri Lali da Allah Haidar Ali Fansar ka anta tabbas batun ba haushin nan na jaddada aikin da na ma'aidar Ali ya shimfiɗa yayi dubun bajanta a cikin yanayi bayan da makiya sun gana marwaya sun kashe yaya Ahmad a gaban daniya kuma gashi yaya Halid ya bar duniya a gaban sa'ada Lali da Allah Haidar Ali Fansar ka anta Ahmad Hamidi Daure ka kaji Sadin Lamura Babatun mu manta babatun yafiya Kisan siya ya Ahmad Fansa Zami Adallan Madina farko zanayi sunanka ne a farko kafin ni ne kane gaba ne hikima wake na nayi yarda a yau ma wata ce zanayi kane kake da ikon komai kadiri roƙonka ne idan ka yi muntazari sarki na zuciya in har zan shiri komai na ya zanto kai zanayi Lali da Allah Haidar Ali Fansar ka anta Ahmad Hamidi Daure ka kaji Sadin Lamura Babatun mu manta babatun yafiya Kisan siya ya Ahmad Fansa Zami Wake na murna da biyu zanayi Godiya ga Allah mun tare zani Ya kararan sayyidai dar Ali Kisanai alam bawkis an so ai Karo da wan salati ya almaliki Ga shugaban halittu manzo almaki Da yan gidansa kun ji iyalan arziki Ayyuma izda ashara su zamuni Lali da Allah Haidar Ali Fansar ka anta Ahmad Hamidi Daure ka kaji Sadin Lamura Babatun mu manta babatun yafiya Kisan siya ya Ahmad Fansa Zami Ya yan uwa mu je taya murna zami ga malamin mu Abba kun Haidar Ali wajen da rafi yayi ma ya ji kan Ali ka cinye jarwa murna zami rai wanda an ka karbar mana na guda ka yarda ka aminta baban Ahmada Ahmad da Mahmuda Al-Sai Hamida Ka ce da rabbi komai sai ya da suyayi Lali da Allah Haidar Ali Fansar ka anta Ahmad Hamidi Daure ka kaji Sadin Lamura
sazami Allah sai Dawud Ali Haidara domin gare shi sirri ne an tattara dan shi zaya gaje sadin lamura wata killin ne akwai aiki ne da zai muje mu gaida umma Haidar malama an jarrabe ki tabbas kin zaman jaruma murna muke ta yake a yawan dalma mun godare ya ni ya dawo ali lale da dawo Haidar ali fansar ka an dau Ahmad Hamidi daure ka taje sadin nan mura baba kisan siyaya Ahmad Fansa Zami Dauraren gidan kyoto da an tattara a barikin bazawa can an hallara domin faranta ranki sai Ali Haidara aka dawo da shi yau murna mun kai ranar kudurtsun muryar alcikin kaji kwantar da hankalinki kin tambaye shi Ahmad da shi Hamidi ya ce da ke fadar barci ne san kai lale da dawo Haidar Ali fansar ka an dau Ahmad Hamidi daure ka taje sadin nan mura baba tun mu manta baba tun ya fiya kisan siyaya Ahmad Fansa Zami nufar sakarya ta da muke dai hankali lalle alinki ya yau zurfin hankali mun gode rabbi wanda ya kare shi Ali sai idan ki ya dawo Haidar Ali ya Ali Haidar murna yau mun ka zo domin ka gode sarki mun ka zo shi ne ya kare kali har ka zo domin kashe ka dai mai ya san ka sosai lale da dawo Haidar Ali fansar ka an dau Ahmad Hamidi daure ka taje sadin nan mura baba tun mu manta baba tun kisan siyaya Ahmad Fansa Zami makiya suna ta murna wai ka ta fi hali to gashi ya fadawo dai sai dali karan ku ya faka mu zaki dan kuje an shiri yo shi ke wani aiki zai makiya ku gashi ya dawo Haidar Ali ya dawo cike yanzu sai dali tabansa za ka dau zalla kai maiki shi dogaransa ne Allah to mun buji lale da dawo Haidar Ali fansar ka an dau Ahmad Hamidi daure ka taje sadin nan mura baba tun kisan siyaya Ahmad Fansa Zami mun yi godiya ga Allah dawowar da kai amma muna bukai mun kasana sadakai basu so ba Ali Haidar dawowar da kai Fansa za ka dauka ta abinda san kai rayayyen shahidi ne sai dai makiyan da ke ta koye watsi izini mun tabbatar da nan ne kwakwa da hankali Allahu to na tanka asirin ku zaye lale da dawo Haidar Ali fansar ka an dau Ahmad Hamidi daure ka taje sadin nan mura baba tun mu manta baba
so zami alhamdulillah wajang Allah lali wa marhamin wali haida kada wina muna marna wajia tabungkaza sedaw zilla sarkan kakar walang haji da jumla al sami zaki wa ko shakka Allahu rabbina da ki shanka zabo kai hajja ya yanka suzu da kai kalayarka sai an ka faisha al wa shakka ali haidar ali shahide mai rai na gidan malam aliya haidar ali aliya shahide mai rai na gidan malam aliya ahmad haimil malamudin ka susan ka fain shekara mun tan ka layuka an dauka madadin ran ali haidaranka dan ya dawo ya haskaran naka din zalugun wartaki warsa ahmad agaishi mun taya ki godiya ga sariki da ya dawo da aladaki bayan annabai ki sanin la alhamdulillah wajen Allah lale wa marhum ali haida kada mu gida muna murna mai kiya jagon ka sadauzunna sarka alkaka rahmani sana sai dan so faranta zuciya ta suka ba da ransa dan ali danki domin ki gaishe da idaninki suka ba da ransu ku do jumla a cikin dare na sa wala bari da kai kikin kadare wo danki kin ka tukoshe a motare oskare kina cike da annuri kina ta godiya wajen Allah haidar ali aliya gawo shahide mai rai na gidan malam aliya haidar ali shahide mai rai na gidan malam aliya da farin cikin kuman kayo murna mu fada wa duniya muna murna nan take kuna roki Allah na dauki waraka da biruna na bai tuka cikin nufin Allah bayan godiya wajen Allah na kara jinjina a yau jumla kun shuhada uzafafin Allah su ne suka yi tsayin
Abili kai ka hayya ka nanka An harbe shi babu goshanka Maimakon kai gudu da rayanka Ban so shi kan nufo ka kai naka Gadan abas ko kai na karbala Ahmad na ganin ka ka koma Shiba sai da mi kai koma Domin ya fanshi na karai Mahmud na ganin kukun koma Shiba ta ke biyo jumla Ali Haidar Ali Shahide mai rai na gidan malam Haidar Ali Shahide mai rai na gidan malam Kun kare Ali da karfin Kun yi iyakacin iyawar Akan haka akai ta cutar Karshe kuka ba da ranna sarsa o kudu jumla bayan sun kashe ya ahmad sun so sun kashe ali haidar allah ya nafi ga sumu jahi subhanallah suka liyar haidar godiyar mugun kudu lane Ali Haidar murnar zuwanka ne cikin waka mai kiyan kuda sana ta yin murna wai ka ta wuce dan Ali Haidar sai ga shi yau sana cikin zilla tila zuwanka ne miyo murna miyo godiya ga rabbi sarkinka Shine ya karara yawa taka Domin ka zo kai da aikinka Mai kiya ta banka za su dauzin mo Haidar Ali Shahide mai rai na gidan malam Haidar Ali Shahide mai rai na gidan malam Ganin bala'i ka fa ba shakka Aran gudu zuwa wanda ya kai ka Gabanka an kashe siyayyanka Kai an rugurguza kashi na ka Kana ganin su mai ya Allah Sun zage ka da mahaifinka Suna izgili da abanka Sun so kashe ka ba mu goshanka Amma ubangijin da ya yi ka Ya kare ka da ka ne jumla Abarikin basawa da Haidar ya tafi ya ce ya Ahmad
daga mun gaba ta mai sanye shahada ba za mu manta ba ba za mu yi abarikin ba sama a dai dare na zuwa ya ce ya amma ka daga mun gaba ta mai sanye shahada so ko an ce kin mota dai an kaje ba Mungatin tini suhukum ampagani Sinata bukukun samuta sinata rayusu Zuwa msubari kinda akasuda suhukudu Kupara asubutu mbarak na ankasuyusu Kusina bukun suhuwa sukuda liyasikibu Kunina panika nane nyala nipuduzu Suzwasima na shukwinya kududu Baza muwanta baba za miyati Mabari kimba sawa Atahari dari ya nazo Liyache ya ya ahamal Kadaka munga mata Mesa inye shahada Nantake wani ya zubo Mhamidu kukaka Yache de shifo kini Habidi hafakani Yace da shi ba wancan shine aha mai kina yace da shi ba wancan ni ali kudu yace da shi ba ku ne ya yan zabe zaki Hamid yace da shi mu ne ya yan sahabbi ya nuna su mujahi yace fa su ko suwaye yace da su abokai ne kun mudu kudu za mu manta baba za mu yi abari kin ba sawa a dai dare na zuwa ya ce ya amma ka daga mun ga mata mai sanye shahada sai sun ka ci gaba da mu san babu dena izgili bakar magana ce sun ka furta Suna fadi kashe ku bazami babu kyalewa amma sai fangun babu ya kun fashane a lokacin shahid Ahmad san bashi motsa ga raunuka na rifi kujini yanka zuwa sai sun ka dauka a jiki ne sun ka hudawa kashe ya Ahmad ya shahada nan ne ba za mu Abarikin ba sawa a dai dare na zuwa ya ce ya amma ka daga mun ga mata mai sanye shahada da Hamid ya fahimci Ahmad ya tafi gida nan take sai ya ce Allah ni ma ka karbi domin ko babu amfanin rayuwa gare ki nan in babu Ima ba zana wahala Suna ta izgini ya bidu wain shuru ya kyalewa Suka dauka suna ta cakamar mai fadina Koda cikin kashi sai sun huda kuduwa Kashi sai iya yi shuru ku gane Ba za mu manta ba ba za mu yi ba Abarikin ba sawa a dai dare Yace ya amma ka daga mun ga mata mai sanye shahada shi ba ya shahada kashe shi ba da haƙiƙa amma mai kisan sun shaida ba rubutu sosai da sun ka sanya makami ne ko kalewa sannan sun ka yan masa Hamidi ya ishira sun ka cewa ai dargar ni kudu wannan bai fasa aidar ya nuna rayuwa ga kafar sa hankali ya din jikin ta huluwa yana zauna aidar mai fasa mai da rayuwa ba za mu manta ba ba za mu yi ba barikin ba sawa a dai dare na zuwa ya ce ya amma ka daga mun ga mata sanye shahada wani soja ne Abubakar ya zo nan ga Haidar ya ce wai abin da suke yi ba hadi ba
na take aliyan mai dubar ta ne kuduwa yace karnuka kuke kuna yahudi ne nan take fusata yayyo kan alimi yana bugun jikin haidar har ma da kaifa har sai da yangiji sannan ya dena dukawa baya ya ahmad wa hamid bari sakari ba za mu manta ba ba za mu yi ba barikin basawa a ta haidar ya nazo ya ce ya ahmad kada ga mu kamata mai sai sai wannan soja ya zaku shi ma da zaisa yana fadin bawai ko shi dai an ka tura sa zai iya zuwa kamo alzazzaki har yasa haidar ya ce markiya kake makira abban mu ya fi kalbun ku mai kiyar domin kwa baya bun kowa shi ya rike nan take fusata sojan bai fadawa yana ta bugu bugai da kai ne kokari ba za mu manta ba ba za mu yi ba barikin basawa a ta haidar ya nazo ya ce ya ahmad kada ga mu kamata mai sai ya shahada nan ne sai ta kan haidar na take ko mujani ya kai kafa ya kai bullet ya kare cinyar mujahid ko galiba ya fain shirayewa haidar ya bi karai haushin akan ya sa sojan nan bai fajari ya juyo zuwa ga mujahid kai bai fajari yana bugu yana zagi jama'a kududuwa ya kala haidar harbin nan da an kai ba za mu manta ba ba za mu yi ba barikin basawa a ta haidar ya nazo ya ce ya ahmad kada ga mu kamata mai sai ya shahada ba za mu manta ba yan uwa ba za mu yi ba ko daya ranar gudu sana haidar aburin sai sai bai wa yaya mu tabaraka na wannan gurai bai sani ba yaya mu ya wuce gidan sa na gaskiya ba za mu manta ba ya uwa ba za mu yi ba ko daya ranar ku ta sana haika sai ya zo gida sai bai wa yaya mu tabaraka na wannan gurai bai sani ba yaya mu ya wuce gidan sa na gaskiya wannan wai na zai mu da yan uwa sai tsaya sai ga ba motar soja nan bayan mu sun samu tsakiya kafin na tantance haka sai na gani ni daya ga soja baya na gaba ni kadai sun sada tsakiya na take wani ciki na so harbi gare ni yayi wai daya ka baya harbi mun ni na fada gare ni daya jini yana ta zuwa garin ciwo tambaya ga naga su soja suna gani na ga da su baki daya ba za mu manta ba ya uwa ba za mu yi ba ko daya ranar ku ta sada haidara sai ya zo gida sai bai wa yaya ba mu labarka na wannan gurai bai sani ba yaya ba ya wuce gidan sa da gaskiya ni ne kadai ne lallabi ne dan cikin katanga nan naje ni cikin nan na tsaya suna gani na ina ganin su suna Najeriya ba mataimaki a gare ni ne ko ce to ba mai ko daya can kawai ba sai da yaya ni ya ta kushi shi daya yana zuwa ganin ba an gare ni daya sai yadda dan fannan dake hannunsa ya kunjiya ya zo gare ni ya tallafa mini yaya hamin shi daya ba za mu manta ba ya uwa ba za mu yi ba ko daya ranar ku ta sada haidara sai ya zo gida sai bai wa yaya ba labarka na wannan gurai bai sani ba yaya ba
sana gaskiya sai ku sojoji suka yo kan sani fada bindiga suka taniye shi ya fada gar suka kore shi da bindiga kamar sai shi ma san karba ba wuta shi kunjiya muna a zauna da ni da shi ba mutum ke mai daya muna ka sai yayi hamad ya zo gurin nan shi daya zuwan sa sai suka taniye shi ya fada gar da kunjiya shi ma ba harbi ne suka yi a kafa sai daya mu ku ga mu na zaune su ba su jan sun tsaya ba za mu manta mu yawa ba za mu yi ba ko daya ranar ku da sada ina sai ya zo gida sai bai waya ya ba mu labari ka na ba za mu dai mai sani ba ya ya ba ku ya wuce gidan sa da gaskiya mu ku ga mu na zaune mu ya ina tunanin za su yi mana agaji gasa da yawa ko dai a kai mu gidanmu ne ko a sun ke zuwa amma ina cikin biyannan mun gani ba ko daya ganin ba sojojin ga sun fita ko gani mu gaba daya sai jama'a suka hau suka bar mu sai sun ka kwashe mu a motar da su sun bai daya ta wajen sai ni ya sojan sun gudu watar jiya ba za mu manta mu yawa ba za mu yi ba ko daya ranar ku da sada haida sai ya zo gida sai bai waya ya ba mu labarin ka na ba zan farai mai sani ba ya ya ba ku ya wuce gidan sa da gaskiya har sun biya wani ne a wajen babi babu wata tijiya daga nan suka yi barikin matsawa kwayan da kwallaliya da zuwan kofar barikin suka zo da baki daya jini yana ta zuba jikin mukishi babai daya duka suke zagi suke muku muna su tijiya sai ga famatan su da yaya za su wuce kulliya su ma fa zagin sun mana sun ai mata gaba daya ba za mu manta mu yawa ba za mu yi ba ko daya ranar ku da sada haida sai ya zo gida sai bai waya ya ba mu labarin ka na ba zan farai mai sani ba ya ya ba sana gaskiya a lokacin tafiya da mu can bari su da jiya sun je kwana kan yaya Ahmad na dan da shi shi daya sai yaya Hamid ya ce dan daga shiga ni da kalaya domin ya samu yayi numfashi ya so mai gaba daya dukan mu hukun sun buga sun zage a gaba daya sannan suka dawo mun suna zagin mu gaba daya lokacin da sun ka zubar da mu nan bare suka ba daya sun je faya Ahmad bisa kan kafa mai karaya ba za mu manta mu yawa ba za mu yi ba ko daya ranar ku da sada haida sai ya zo gida sai bai waya ya ba mu labarin ka na ba zan farai mai sani ba ya ya ba mu ya wuce akwai kashi da ya dan fito a jikin kafar mai karaya yana ta so karmin jiki ciwo yake mana kuma kansa sun ka wurgo yaya Ahmad dan kujiya ni ko sai na sa hannu na ga na kashin gurin baki daya bugun da suka yi mana ya kwasa a tilo su mafanta bai daya ina ta kallon yaya Ahmad muna a mace gaba daya sai na ga idanun shi sun yi fari dukan su gaba daya kuma ga jini bakin sa na ta fita ya bar ita duniya ba za mu manta mu yawa ba za mu yi ba ko daya ranar ku da sada haida sai ya zo gida sai bai waya ya ba mu labarin ka na ba zan farai mai sani ba ya ya ba mu ya wuce gidan sa da gaskiya lale da dawo wa kai da rahani fansar ka an dau Ahmad da Hamidi daure ka kaje sadin nan mura babatun mu manta babatun
Sansiya ya Ahmad Fansa Zami.